Yaro ka fito? Allah ya ma albarka. Abin da nake so da kai dan Allah dan annabi ka tsaya kai karatun nan sosai. Ka gani ban yi na arabiyan nan ba ban yi na bokon nan ba na zamani. In dai ka tsaya kai karatu kai kokari sosai ni kuma ko nawa ne kuɗi a garin nan zan kashe ma. Ko me kake so zan yi ma zan kashe ma kuɗi ko nawa ne kaji? Allah ya ma albarka. Allah ya albarka je ka Allah kiyaye. Kaji? Baba ka ce ko nawa ne za ka Ko nawa ne in Allah da zan kashe ma kakka da. Kai, ya naga ka dawo? Wallahi an ce in fara kuɗin ina zuwa makaranta aka ce in fara zuwa karɓi kuɗin fawul da na fara. Nawa ne kuɗin? 1,600. In dai za ka tsaya kai karatun ni insha Allah ai ba zai gagara ba in baka. Rike nan 1,000. Da 100 nawa? 6. Gashi. Ka je Allah ya albarka ka ji? Allah ba da sa'a. Allah kiyaye. In dai za ka tsaya kai karatun ko 10,000 ne wallahi zan kashe ma. Baba zan tafi makaranta. Na ga ma ina so zan makara. Kamu za ka makara to ai kai ne kana ta bacci cin safe. Da aka yi to Allah ya albarka. Allah kiyaye. To Allah ya tsare. Yawwa dama baba an ce za mu ba da kuɗin yellow card da na kanari. Nawa ne kuma kuɗin? 3,500. To Allah ya sa da kuɗin nan a jikina. Kaga dai ga abin da ke akwai. Ka biya ta wurin yayanka da ta Habib. Ka ce inji ne ya cika maka rago sai ka wuce makarantar ka je ka kai musu. Allah ba da sa'a. Allah kiyaye. Abin ya yi yawa. Wannan yaron jiya ya karba yau ya karba. Anya ka faye min ta 'yan zamani. Ka san yaran nan ba gaskiya ba mu bayan sa mu gaishe. Kamar ya wace irin wannan fitowa ka nake faruwa ne haka? Wallahi ina sauri ne zan fita bayan yaron nan da waje na. Abu. Saboda akai na rasa me yake faruwa jiya ya zo ya ce makaranta wani kuɗin ko Kudin da ke tambaye ka? fawul wani abu ne fawul da kuɗin kwana wani. Su ke tambaye ka? Yau ya dawo ya kuma cewa kuɗin ka na laifi da dare ka. Har yanzu duk wani magana ke lissafowa. Duk kuma duk na ba shi kuɗin shine zan bi bayan sa in makarantar da ke ne To ga wajen da kake gaskiya ne. Kuma duk wani abubuwan da ke lissafowa a bada ke bai da su. Da foul da penalty da kona da abin da muke amfani da su ga su. Kuma da yawa na Da yawa. ya karba Ya karɓi kuɗaɗen. Yau wata kira ku yi ba. wallahi na ji Kai ku.